ka bijire mana, mun baka amana ka ci, mun yadda da kai ka ci amanin mu. Abinda nake so ma yanzu dole ne ka fuskanci hukunci mai tsanani. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi. Rayuwar kowa a gun Ubangiji take. Babu abin da kuka isa ku. Daga yau na bar kungiyar. Duk abin da aka ga dama a yi min da abin da aka ga dama. Waɗanda ba sa son auren mu, wanda suke ta bibiyar rayuwar mutum kafin auren nan, bisa ga dukkan alama har yanzu ba su ƙyale mu. Ba na son sake ganin fuskarka sai a gobe idan ka kai mahaifiyarka wajen shugaba. Jinin mahaifiyata? Ni zan ba da jinin mahaifiyata? Wallahi tallahi ba zan ba da jinin mahaifiyata. Duk abin da zai faru sai dai faru kai. Za ta mutu, za ka mutu. Dan Allah mai isa ba za a nema mun alfarma a gurin shugaba ba. Ni so in kawo su mutanen ko nawa ne wallahi zan kawo su. Amma ni a bar min mahaifiyata. Jinin mahaifiyarka ake so ba na wasu ba. A lokacin da ka shigo wannan kungiyar ka zo da bukatunka masu yawa kuma duk an biya maka su. Me yasa a yanzu ba za ka biya wa kungiya nata bukatun ba? Duk inda Samira ta shiga sai mun zakulo ta, mun kashe ta. Ko ki tattara kayan ki nesa. In ba haka ba mutanen nan na rantse miki da Allah sai sun kashe ki. Kin ji abin da Musa yake faɗi. Ya sa ka shigo min da mutane biyu. Babu waya a maimakon ka kira ni ka sanar da ni. Me haka? Tuntuni kai ka fara saba wannan ka'idar a tsakaninmu Bilal. Ku shiga ku duba ko ina a cikin gidan nan, ku ɗauko min munafikar yarinyar nan. Okay sir. Allah ban san inda take ba ta nan ta fita. Ƙarya kake yi, yarinya karama ta sa ka ci amanar mu. Ka yi mana butulci, ko ka san irin hukuncin da zai hau kanka kuwa? Ka kai min rauni mana, za ku yi min rauni ba, za ku ji min ciwo. Inna Allah, Musa kai magana fa kai ba amini na.